dace sai an ji wuya ake gunji, bature shi yake inji kafin kwalita ake burji. Ya kwarya ta maye gurbi, ga an buɗe farin babi, sabo a cikin su sababbi. Na zo da zuma farar saka, ga alƙalami ga warka, yau ga motar da zan tuka, Zazzau zan yi masan barka, sabon sarkin masan barka, ga magaji wanda zai tuka. Magaji gashi ya gaje, wanda ya gaje shi ya zama yanzu magajin garinmu dai shine. Bar da ƙerarriyar dauri ya ɗara muku to ku bar kuri, yanzu ai shine magajin gari, ta nuna a taurari, yanzu dai ya zama alkhairi. Shalele na cike buri, jikan Musa sarkin kwari nake yi matambura, jikan Sidi Abdulkadir ne ban jinkira, jikan Malam Abubakar yau ka zama gagara, jikan Malam Aliyu dan Sidi zama tambura, jikan Yero auta yau Allah ya kaddara, jikan da da'u mai gidanmu Mansur zan yi matambura. Gurin na uba malle, gwarzo mai kyau na hali, marigin riga maballi, to tsaya ku ji ga dalili. Baban shi ya rike magajin gari kuma mai murna, yayin shi ya rike magajin gari kuma mai murna. Kwarya ce karin kwarya, gaskiya ita ke saman karya. Mansur Nuhu ya mai gurbi a Zazzau mu muna murna. Shalele na mawaka ne na gidan Mansur Sadaukin nan. Malam Mansur Nuhu ba malli yanzu kai ne magajin garin na Zazzau. Kwarya ce kabin kwarya, ko aka mai so a masaki, yau kai aka ma magajin garin Zazzau Mansur muna murna. Kwarya ce kabin kwarya, ko aka mai so a masaki, yau kai aka ma magajin garin Zazzau Mansur muna murna. Kwarya ce kabin kwarya, ko aka mai so a masaki, Mansur Nuhu kai aka yi ma magajin garin Zazzau muna murna. Masaki Mansur Nuhu kai aka yi wa magajin garin Zazzau muna murna. Ban yarda ba babu mai mani in ba kai ba Ubangiji sarki. Kwarya ce kabin kwarya, masani wanda shi yake yi idan ya so sai in yi zara sauki. Ko aka mai suwa masaki, wata mota ce na hau ta yabo ku ga har ma na cire birki. Kwarya ce kabin kwarya, sai murna zana ma mai gida Mansur shi ne magajin gari Zazzau mu muna murna. Kwarya ce